yankin jihar Tawa inda prefe na gundumar Tawa Nasiru Saidu ya karbi gudunmuwar 'yan ƙasa kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu Abdurrahman Isaka. Dangance da wannan kiran na shugaban kasa shugaban jamhuriya general Abdurrahman Chani da ya yi a kwanakin baya a jihar Talabiri daga ranar 4 zoke 5 ga watan Oktoba, kira zuwa ga al'ummar kasar Nijar ga baki daya kowa ya kawo tashi gudunmuwa ko da dala 20-20 a cikin wannan sabuwar tahiya. Lalle al'umma tubarkalla sun hito sosai kuma sun amshi wannan kiran na magabata. A wurin bikin karɓar wannan gudunmuwa an samu halartar hukumomi na bariki da na gargajiya na wannan yankin. Akwai wakilin mai martaba sarkin Bambai, wakilan jama'an tsaro daban-daban da kuma magatakarda na shugaban gunduma Tawa. Lokacin soma kaddamar da karɓar waɗannan kuɗaɗen da jama'a sun ka tara, shugaban gunduma Tawa Saidu Mamman Nasiru ya yi nashi jawabi da kan godiya zuwa ga al'umma kam haka. Shugaban ƙasa ya yi imani kuma duk waɗanda ka diban abin da ka gudanar su a cikin ƙasa yau sun tabbatar da wannan gidauniyar ana iya a samu ci gaba da yawa. Da wannan gidauniyar wadda ka jiran taimako na 'yan ƙasa duk inda an ka sama niyya a zo insha Allah za mu zo. Hausawa suna cewa da tsatsayi gulbi ka cika ko? Kenan 20-20 nan da an ce misali ne duk wanda mai iya bada 40 shi bada, mai iya bada 100, mai iya bada kowane dangance da halin da Allah ya mishi. Amma ko da 20-20 din nan ɗaya aka basuwa to sai an kalli sabta kusan miliyar 3 za a samu ga wata. To wannan idan aka yi shi muka ɗaure muka ci gaba da yi ne to ku kira ya ku gani ga shekara miliyar nawa za a samu. Abubuwa da yawa aka iya yi da wannan abubuwa. Tunda kowace ƙasa tana girmama kan tana da irin tunani ko basira wadda Allah ya hore ma magabatanta. Kenan ci gaba da ba da irin wannan taimako a cikin kowace karkara a cikin kowane gari abu ne wanda zai kawo sakamako mai alheri sosai a cikin ƙasarmu. Daga nasu wajen magajin gari na garin Bambai, ofisa na 'yan sanda Bubi Asuman da wakilin mai martaba sarkin Bambai ɗaya bayan ɗaya sun yi nasu bayani mu saurare su. Alhamdulillah ina ma kowa da kowa barka da zuwa kuma ina ma kowa fatan Allah ya sa a kare wannan dan bukin lamu lahiya a kare shi kowa ya ta gidan shi lamu lahiya haka muke fata ga sarki Allah. Da kishin ƙasa na ya kamu nan shi ya kamu wanga hili na yau na masarautar Bambai saboda dan ƙasa shagwadi dan ƙasa shiki kuma ginin ƙasa ba na gwamnati bane dai. Ba na Abdurrahman Chani bane shi dai, ba na Firayim Minister na ba na gwamnan jiha na ba, sannan ba na firefe na ba, sannan ba na meruka na su ɗaya ba, na mu duka na. A ƙarshe dai mu ƙara tuna muku da cewa al'ummar karkarar Bambai da kewaye gabaki ɗayansu kaf da magabata ɗauko tun daga wajen shugaban gunduma Tawa sun ce insha Allahu abin bai tsaya a nan ba, za su ci gaba da kawo tasu gudunmawa a cikin wannan sabuwar tahiya ta girka Nijar sabuwa tsari na shugaban ƙasa shugaban jamhuriya General Abdurrahman